masu kallon mu barkamu da sake haɗuwa da ku a daidai wannan lokaci kuma a wannan bangare namu na labarai. Yadda ƴan Bindiga suka fille kan wani dan majalisar dokoki a jihar Anambra. Ku biyo mu domin jin cikakken wannan labarin, amma kafin nan ku yi mana subscribe tare kuma da danna mana alamar kararrawa. Rahotanni sun tabbatar da cewa an fille kan wani dan majalisar dokokin jihar Anambra mai suna Dr. Okechukwu Okwe, wanda aka yi garkuwa da shi tsawon wani dan lokaci bayan sace shi. A ranar Lahadin da ta gabata ne, ƴan Bindiga suka sace dan majalisar da aka fi sani da suna Okede Oke, da ke wakiltan abota ta arewa mazaɓar gwamnan. Bayanai dai sun tabbatar da cewa an tsinci kansa da aka fille gefen hanya tare da wata wasiƙa a yankin Ameci da ke jihar ta Anambra. Duk da matakin da gwamnatin jihar ta ce tana ɗauka a kan ƴan Bindigar, rundunar ƴan sandan Anambra cikin wata sanarwa game da al'amarin ta ce a yayin gudanar da bincike wasu mutane sun tsinci gawar mutum babu kai wanda aka tantance gawan dan majalisar ce, wato Honorable Okechukwu Okwe. Gwamnan jihar Anambra ya kai ziyara inda ya yi alkawalin duk wanda ya gano wanda ya yi wannan kisan na cire ma dan majalisan kai ya yi alkawalin zai bashi naira miliyan 10. Allah ya sauke.